ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولن يضر إلا نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه وعلى آله وأزواجه وصحابته غر الميامين وتابعيهم وعنا معهم بمنه وكرمه سبحانه. bayan haka yan uwa masu bibiyar wannan karatu da sauraron sa na sirar annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, wanda karatun yake zuwa daga farfajiyar masallacin juma'a na jami'ar Bayero Kano da ke Najeriya, cikin iyawar Allah da taimakonsa. Wannan shine darasinmu na 105 daga jerin karatuttukan da suka gabata a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi, Allah ya ji kansa, wanda yau ya yi daidai da ranar 11, wato ranar 10 ga watan Sha'ban bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, tana da shekara 1447, kuma kirgar miladiya yau 29 ga watan 1 shekara ta 2026. A makon da ya gabata mun tsaya a fara shirye-shiryen buɗe Makka, wato fathu Makka, yaƙin da aka ci Makka ta zama a ƙarƙashin daular musulunci, inda muka tsaya a dalilin da ya bayanin dalilin da ya sa aka yi yaƙin fatahu Makka, wanda shine a karya alkawarin da Qurayshawa da masu haɗa baki da su suka yi akan sulhun da aka yi na Hudaybiyya. Yayin da suka ga kuskurensu, sai suka turo shugabansu Abu Sufyan ya zo domin ya jaddada sulhu. Ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran manyan sahabban nan guda 4, amma bai samu fuska ba. Nan muka tsaya a inda malam ya ce wahina idin azlamatu duniya amama ainai Abi Sufyan. فقال لعلي بن أبي طالب في هلأ وانزعاج ويأس وقنوط: يا أبا الحسن، إني أرى الأمور قد اشتدت علي فانصحني. ita yayin da shi Abu Sufyan ya rasa yanda zai yi, ice saboda bai samu fuska a wajen duk inda ya je ba tsakanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ko manyan abokansa sahabbansa, sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Ali. Malam yace to sai duniya ta yi wa Abu Sufyan baki, ko ina kofa ta kulle ba mafita. Sai cikin wato damuwa da ɗebe haso da losing hope, sai yake cewa da sayyidina Ali dan Abi Talib: ya Abul Hasan, lamura fa sun rikice min gaba daya, kowace kofa ta kulle, wace nasiha za ka yi min? Qala wallahi ma a'lamu laka shay'an yughni anka walakinnaka sayyidu bani Kinana fa qum fa ajir bainan nasi thumma alhiq bi ardika. Ice ni gaskiya ban ga wani abu da za ka yi da zai ma magani ba. Kai dai kai ne shugaban Qurayshawa,
kai ne shugaban jikokin Kinana Larabawa, don haka kawai ka tashi ka ce ka ba wa mutane mafaka, kana neman wa mutane mafaka a nan, kawai sai kai tafi ka koma garinka Maka. Qala awa tara zalika mugniyan anni shay? Qala la wallahi ma adunnuhu walakin li lam ajid laka ghayra zalika. Ice ya Ali, to idan na faɗi wannan kana ganin zai mun wani amfani, zai maganin wani abu? Sai na ce na rantse da Allah ban yi zaton in ma ka faɗi wannan ɗin ba zai amfanar maka da wani abu, sai dai kawai ni dai na gaya maka shi watakila ko ya amfana. فقام أبو سفيان في المسجد فقال يا أيها الناس إني قد أجدت بين الناس ثم ركب بعيره وانطلق. nan take sai Abu Sufyan ya miƙe a masallaci a nan Madina yake ce da mutane, ku jama'ar musulmi, to ni fa na ba wa jama'a ta mafaka, ina ne wa mutane na mafaka. Ya tashi ya hau a raƙuminsa ya yi gaba. walamma qadima ala quraishin qalu ma wara'aka qala ji'tu muhammadan fakallamtuhu fa wallahi ma radda alayya shay'an thumma ji'tu bin abi quhafa falam ajid fihi khairan thumma ji'tu umar bin al-khattab fawajadtuhu adana al-adu thumma ji'tu aliyan fawajadtuhu alyal an-nas قد أشار علي بشيء صنعته فوالله ما أدري هل يغني عني شيئا أم لا. yayin da ya dawo gida ya gamu da Qurayshawa ya iso Maka, sai suka ce to da me ka dawo? Sai ya ce musu na rantse muku hakika na je wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yi masa magana amma na rantse muku ko bai ce min uffan ba, bai ce min komai ba, na yi maganar da zan yi bai kula ni ba. Na tafi wajen ɗan Abu Quhafata, shi ma sai na same shi ban samu wani abin alheri daga wajensa ba. Ibn Abi Quhafat shine Sayyidina Abubakar, sunansa Abdullahi. Abubakar sunansa Abdullahi bin Abi Quhafa, sunansa kenan na yanka. Thumma ji'tu Umar, sai na zo wajen Umar ɗan Khattab, sai na same shi shine mafi kusa, maƙiyi na gaske. Sai na tafi kuma wajen Ali ɗan Abu Talib, sai na same shi shine wanda ya fi kowa sauƙi a cikin ukun, domin shi ya yi min nuni cewa na yi wani abu kaza, amma ko da na yi wannan abin na dai yi shi, amma ban san ko zai amfana ko ba zai amfana ba. Sai suka ce to da me ya umarce ka? Sai ce ai ya umarce ni cewa na miƙe na gaya musu cewa na nema wa mutane na mafaka, na ba wa mutane na mafaka, ma'ana na tsaya musu da kariya. Sai na yi haka ɗin, na miƙe a masallacinsu na gaya musu. faƙalu hal ajazaka Muhammad, shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yarda da abin da kai? Sai ce a bai yarda ba. Ce to tur je ka mashiriri ciyo me kai? Ai Ali ba abin da ya maka in ba ma kawai yawo da hankalinka, ya raina hankalinka yi. Qala wallahi la ba wajadtu ghayra zalik, sai Allah na tsaye muku da Allah ba abin da na samu in ban da wannan. التهيؤ للغزوة ومحاولة الإخفاء, shirin da sahabbai suka yi don tafiya wannan yin yaƙi na fatahu Makka da kuma ɓoye bayanan yaƙin, sirrin yaƙin kada ya fita fili, shirin yaƙin kada labarin ya fita. Haka sahabbai suka tsara, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara. يؤخذ من رواية الطبري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر عائشة رضي الله عنها قبل أن يأتي إليه خبر نقض الميثاق ب3 أيام
أن تجهزه ولا يعلم أحد فدخل عليها أبو بكر فقال يا بني ما هذا الجهاز؟ قال والله ما أدري. قال والله ما هذا زمان غزو بني الأصفر فأين يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت والله لا علم لي. وفي صباح الثالثة جاء عمرو بن سالم الخزاعي في 40 راكبا وارتجز يا رب إني ناشدا محمدا الأبيات فعلم الناس بنقض الميثاق. وبعد عمرو جاء بديل بن أبو ثم أبو سفيان وتأكد الناس عند الناس الخبر. malam ya ce game da shirin tafiya yaƙin fatahu makka da kuma dabarar ɓoye wannan labarin yaƙin kada ya fita a samu labarin da fita yaƙin ya isa makka su yi shiri. imamu tabarani a ruwayar da aka jiyo daga wajen aka samo daga wajensa ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwana uku kafin labarin warware alkawarin da ƙuraishawa suka yi na yaƙin da suka yi na banu bakar da kuza'a ya umarci na Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta shirya masa kayan yaƙinsa. Kayansa na fita yaƙi da kwana uku kafin labarin ya zo ya umarci na Aisha ta yi masa shirin yaƙi. Amma ba wani ɗaya da ya san menene dalilin da ya sa annabi ya sa a shirya masa kayan fita yaƙi. Sai da na Abubakar ya shigo gidan na Aisha sai ya same ta tana shirya kayan yaƙi. Wani irin shiri kike? Wani shirin me wannan kuma? Sai ta ce ni ma na rantse ma da Allah ni ma ban sani ba. Ya ce in shirya masa kuma nake shirya masa. Sai ya ce to ai yanzu lokaci yaƙi bai yi ba lokacin yaƙi da mutanen Quraisha ne ya zo ba. Ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi za a je yaƙi? Ta ce ni dai ban sani ba. Bayan washe garin kwana na uku sai wannan ɗan aike ya zo Amru bin Salim al-Khuzai da mutane 40 wanda ya zo ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kukan ga abin da banu bakar suka yi musu su banu Khuza'a, har ya rera waƙoƙin nan da yake cewa ya Ubangiji ni ina wato ainihin magiya da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya taimaka mana. Don haka a wannan lokacin ne bayan kwana uku ya cika ya suka san mutane sahabbai suka san cewa ai Qurayshawa sun warware alƙawari sun ci amana. Nan kuma daga baya sai ga Amr bin Budayl shi ma ya zo, sai kuma ga Abu Sufyan ya zo domin a gyara sulhu saboda laifin da suka yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci jama'a cewa kowa ya yi shirin yaƙi, sannan kuma ya gaya musu cewa maka za a je a fuskanta da yaƙi. Ice Allahumma, yayi addu'a, annabi sallallahu alaihi wasallama ya wata addu'a yace Allahumma khuzul uyuna wal akhbara an quraishin hatta nabgituha fi biladiha. Ya Allah, ka rufe idan duk wanda zai gan mu mun fito shirin yaƙi zuwa ga Qurayshawa, ka doɗe kunne ka hana labari ya fita ya je ya samu Qurayshawa cewa za mu je mu yaƙe su, har mu samame su ba su sani ba sai mun afka cikin gidansu tukunna. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ba sai an faɗa ba. Wa ziyadatun fil ikhfa wa ta'miya ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sariyatan qiwamuha ثمانية رجال تحت قيادة أبي قتادة بن الربيعي إلى بطن إدم فيما بين ذي خشب وذي المروة على 3 برد من المدينة في أول شهر رمضان سنة 8 ليظن الظان
أنه صلى الله عليه وسلم يتوجه إلى تلك الناحية ولتذهب بذلك الأخبار. وواصلت هذه السرية سيرها حتى إذا وصلت حيثما أمرت بلغها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى مكة فصارت إليه حتى لحقته. domin ƙara ɓoye labarin yaƙin nan da kuma yin ɓaddabami, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura wani kai hari na mutum 8 a ƙarƙashin shugabancin kwamanda Abu Qatada bin Raba'i zuwa wani gari da ake kira Batn Idam, wanda yake ba hanyar Makka ne ba yayi, kuma tsakaninsa da Madina tafiyar kwana 3 tsakaninsa da Madina tafiyar kwana 3. Ya aika su a farkon watan Ramadan shekara ta 8 bayan hijira, saboda ya yi wannan ɓadda kama ne saboda mai zato ya yi zaton cewa ashe shirin yaƙin ma ga inda za a je can za a je ba nan ba. To wannan ɓoye labarin ya ci gaba har su ma waɗanda aka tura su wannan kai harin ba su san labarin ba, har sai bayan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita an shirya an kama hanyar zuwa maka, sannan labarin ya ishe su kuma sun je sun yi abin da za su yi, sai suka kada tawagar su suka je suka sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hanyar zuwa Makka. Wa kataba Khatib bin Abi Balta'ata ila Quraish kitaban yukhbiruhum bi masiri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ilayhi ثم أعطاه امرأة وجعل لها جعلا على أن تبلغه قريش فجعلته في قرون رأسها ثم خرجت به وأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم الخبر من السماء بما صنع خاطب فبعث عليا والمقداد بن الزبير بن العوام وأبا مرثد الغنوي فقال انطلقوا حتى تأتوا روضة خاخ فإن بها زعينة معها كتاب إلى قريش فانطلقوا تؤادي بهم خيلهم حتى وجدوا المرأة بذلك المكان فاستنزلوا وقالوا معك كتاب. manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wannan yayi wannan shiri na ɓoyewa, to kuma aka shirya aka fito za a taho don a shirya a fito zuwa a fuskanci Makka. To sai wani daga cikin mutane na musulmi da ake kira Haɗibu bin Abi Balta'ata ya ɗau wasiƙa ya rubuta a Qurayshawa don ya gaya musu cewa to fa ga rundunar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta dirka ko Maka za ta taho ta yaƙe su. Ya ƙudindine wannan wasiƙa, ya samu wata mace ya bata kuma ya yi mata alkawarin lada cewa ta ɓuya ta kama hanya ta je Maka ta kai musu wannan wasiƙa. Shikenan sai ta ɗau wannan wasiƙa sai ta sa aka yi mata kitso shukuntu, aka yi mata kitso aka saka wannan wasiƙar aka ɓoye a cikin kitson nata. Duk yanda za dai a duba ai ba za a gani ba kenan. To shikenan sai ta fita ta kama hanya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake faruwa, cewa ga Haɗibu ya tura wata mace da wasiƙa ta kama hanya za ta tafi da kai baka labarin cewa za ka je ka yaƙe su. Sai sayyidina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira sayyidina Aliyu dan Abi Talib da al-Miqdad bin Zubair da Miqdad bin Abi al-Aswad al-Kandi da Zubair bin al-Awwam da Abu Marthad al-Ganawi. Wayannan su hudun Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika su, yace ku kama hanya ku je wani guri da ake kira Rawratul Khaf. Idan an aika ta ne da wasiƙa, ku je ku karɓo wasiƙar ku dawo da ita. Ai kuwa suka bazama, sayyidina Ali
abin nema ya samu radiyallahu anhu suka kama hanya kamar za su riga dawakinsu saurin zuwa wannan guri. Suka isa, suka je suka same ta, suka tsayar da ita, suka ce akwai wasiƙa a tare da ki, tana ina? Sai ta ce a'a babu. Suka caje ta, suka duba duk kayanta na halin tafiya, ba su ga komai ba. faƙala laha ali ahlifu billah ma kazaba rasulullah sallallahu alaihi wasallama wala kazabna nahnu wallahi la tukhrijanna alkitaba aw ladarradannaki. Sayyidina ali yace to na rantse da Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi ƙarya ba, mu kuma ba za mu kowa mu yi ƙarya ba. Abinda zan gaya miki shine ki fito da wannan wasiƙa da aka aike ki da ita. In kuma ba haka ba, to sai mun duk ko ina ne a jikinki sai mun bincika mun fito da wannan wasiƙa. In tir za mu yi miki sai mun fitar da wannan wasiƙa. Saboda haka sai ta yi wa kanta ƙiyamun lai, sai ta cire, ta warware kitso, ta zaro takarda ta miƙa musu. falamma ra'at al-jidd minhu qalat a'rid fa'arid fahallat qurunaha fastakhrajat al-kitab minha fadafa'at ilayhim fa'ataw bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama فإذا فيه من حاطب بن أبي بلتعة إلى قريش يخبرهم بمسير رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم حاطبا فقال ما هذا يا حاطب. saboda haka sai suka je sayyidina Ali suka miƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta wannan takarda, aka bude sai aka ga cewa gashi daga an rubuta daga Haɗibu bin Abi Balta'ata zuwa Qurayshawa, labari ne gare ku cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamo hanya zai zo ya yaƙe ku a Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kira Haɗib. Haɗib ya zo ya ce, Haɗib, me kai ka kai wannan abu? Me kenan wannan? Sai ya ce, ya manzon Allah, kada kai gaggawa yi min hukunci. Ni ɗan raɓa ne a Makka. Duk cikin ku muhajirun, kowa a cikin ku yana da dangi, yana da ƴan uwa da za su kare shi. In baya can kuma ƴan uwansa na can za su kare ƴan uwansa a can. Ni kuwa ɗan karere ne, zuwa ne, ba ni da dangi, kuma dangi na a can ba wanda zai iya kare su. Shi ne dalilin da ya sa ne haka, ya ma'aikin Allah, saboda watakila a kare dangina a can. وكان من معك لهم قرابات يهم فأحببت إن فاتني ذلك أتخذ عندهم يدا يحمون بها قرابتي. فقال عمر بن الخطاب دعني يا رسول الله أضرب عنقه وإنه قد خان الله ورسوله وقد نافق. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه قد شهد بدرا وما يدريك يا عمر لعل الله قد اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. فظرفت عينا عمر وقال الله ورسوله أعلم. سيدنا عمر ya zo ya ce da manzala sallallahu alaihi wasallama, manzala ka ba ni dama kawai in cire kansa daga wuyansa, ka bari in ɗauke masa kai. Haƙiƙa ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya yi munafinci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai Umar, ya je yaƙin Badar fa da shi aka yi yaƙin. Haɗibu bin Abi Balta da shi aka yi yaƙin Badar. Ya Umar, Haɗibu ɗin nan da shi aka yi yaƙin Badar. Baka sani ba,
Allah ya dubi mutanen da suka je yakin Badar ya ce musu ku je duk abin da za ku yi na gafarta muku ku yi. Baka sani ba ko Allah ya yi haka. Ka zo kana cewa za ka ɗauke kansa, ka zo kana cewa ya yi kaza ya yi kaza. Ai yana da shaidar zuwa yakin Badar, yana da darajar waɗanda suka je yakin Badar. A kyautata masa zato, a yi masa sassauci. Ya Umar, sai Umar idansa ya kama hawaye, ya ce Allah da manzansa ne ya suka sani. Ma'ana wannan hadisi yana daga cikin hadisin da ake kafa hujja da shi, kuma ake classifying, ake raba, ake kasa matsayai na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, masu matsayi kaza, masu lambar girma ta kaza, masu lambar girma ta kaza. Daga ciki wanda ya je yakin Badar, wanda ya je Uhudu, wanda ya je Sulhul Hudaybiyah, wanda ya je Fatahu Makka, wanda ya kaza, wanda ya kaza. Wani yayi duka waɗannan, wani kuma yayi wasu. Allah ya ƙara musu yarda da kusaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya yarda da su. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Manzo Allah ya nuna yafiya gare shi anan da a sassauta mishi, kuma bai ganganta abin da ya ba. Wallahu a'lam. Wa hakaza akhadha Allahu al-uyuna falam yablugh ila quraish ay khabarin min akhbari tajahhuz al-muslimina wa tahayyuhum liz-zahafi wal-qital. Haka ne abin da ya faru. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe duk wanda zai samu labari ko ya ga shirin da musulmi suke yi domin ya je ya sanar da ƙurayshawa. Ba a samu wanda ya samu damar cin wannan nasara ya yi bayani, ya aikawa ƙurayshawa cewa ga musulmi suna nan suna shirin zuwa su samame su ba. Al-jaishul islami ya taharraku nahwa Makka. Rundunar musulunci sun kama hanya zuwa wato Makka, yakin fatahu Makka. Wali asharin khalawna min shahri Ramadan al-Mubarak sanata 8 min al-Hijra gadara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Madinata muttajihan ila Makka fi 10,000 min al-sahaba ridwanullahi alaihim wastakhlafa ala al-Madinati Aba Rahm al-Ghifari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ranar 10 ga watan Ramadan, ranar 10 ga watan Ramadan da ta wuce ta shekara ta 8 bayan hijira, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar garin Makka ya kama hanya zuwa Madina, ya bar garin Madina ya kama hanya zuwa Makka a cikin runduna da ta kunshi mutum mayaka 10,000 na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya sanya wanda zai wakilin Madina, wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina shine wani sahabi da ake kira Aba Rahmin al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda. Walamma kana bil Juhfa aw fawqa zalika laqiyahu ammuhu al-Abbas bin Abdul Muttalib wa kana qad kharaja bi ahlihi wa iyalihi musliman muhajiran. Yayin da yake hanya sai ya wuto ta hanyar gurin da ake kira Juhfa, a hanyar Madina zuwa Jidda ko Makka zuwa Madina, an ka biyo hanyar da ake kira Tariqul Hijra. Mutum yana lura zai ga wani guri an yi kibiya an sa Juhfa, za ce Juhfa. To Juhfa asali nan ne gurin da mutanen da suke daga yammacin ɓangaren Saudiya suke zuwa su miƙatun su kenan. Amma gurin asalin yankin garin, yankin masarautar kenan, ko kuma ce yankin garin kenan, amma asalin gurin na miƙatun yanzu ruwa ya shanye shi, yana cikin ruwa, amma still har yanzu akwai wannan gurin. To ya tsaya da ya isa nan gurin daidai Juhfa, sai kuma suka haɗu da suka yi kicibus da Sayyidina
baffan manzala sallallahu alaihi wasallama al-Abbas bin Abdul Muttalib shi da iyalinsa sun taho daga Makka sun nufin su taho su yi hijira zuwa Madina, dama musulmi ne da suka saura a Madina a Makka ba yi sa yi musu wani abu wayannan su ne iyayen garin Makka da suka taso yin hijira din su ma suka haɗu da shi a nan Jufa. Haka kuma walamma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil abwa, yayin da manzala kuma ya zo gurin da ake kira abwa, shi ma za a ga kibiya akan hanya. Abwa shine inda kansa Abdullahi bin Abi Umayya suka taho suka bujuro suka gamu da shi, su kishin suka ƙaraso sai suka haɗu da shi sai ya kauce musu ya kauda fuskarsa. Lamma kana yalqahu minhuma min shiddatil adha, saboda su Abu Sufyan dan Haris shine shugaban Qurayshawa, kuma suna daga cikin da shi wannan Abdullahi bin Abu Umayya suna daga cikin waɗanda suka fi cuskunawa sahabbai lokacin da suke da rauni a Makka, suka fi azabtar da su. Don haka da ya zo suka fuskanci manzala sai ya kauce ya yi wannan haka, da suka to nan sai ya haka. faƙarar lahu ummu salama, sai ummu salama ta ce la yakun ibnu ammika wa ibnu ammatika ashqan nas bika, kada ya zamanto dan baffanka da dan yar baffanka su zamanto su ne mutanen da sa zamanto sun samu matsala mummuna da kiyayya da kin sauƙaƙawa daga wajenka. Wa qala ali li abi sufyan, sai sayyidina ali ya ce da abu sufyan, yanda za ka yi shine ai ka san manzo Allah, je ka fuskanci gabansa, je ka fuskanci gabansa zai saurare ka. iti rasulullahi sallallahu alaihi min qibal wajhihi fa qul lahu ma qalahu ikhwatu yusuf, idan ka samu kai sauri ka je gabansa, kana zuwa gabansa ka gaya masa abin da ƴan uwan sayyidina Yusuf suka gaya masa lokacin da ya haɗu da su a Masar. Shikenan sai ce qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in fa innahu la yarda an yakuna ahadun ahsana minhu qawlan, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ba yanda za a yi yadda a ce ga wani ya fi shi tausasa. Fa fa'ala zalika Abu Sufyan, sai sayyidina Abu Sufyan a lokacin bai musulunta ba, sai ya juya sai ya ji shawarar sayyidina Ali, sai ya je ya gaggawa ya je gaban annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa haka. Shikenan sai shi ma annabi fa qala lahu rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa qala la tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahim. Je ka ku je ba shikenan je ka. Fa hanshadahu Abu Sufyan abiyata, sai Abu Sufyan ya rera waɗansu baitoci. la'amruka inni hina hamilu rayatan litagliba khayla muhammadin lakal mudlijil hayrana azlama laylahu fa hadha awani hina uhda fa ahtadi hadani hadin ghayra nafsi wa dallani ala allahi man darratuhu kullu maqradi. Sai Abu Sufyan dama yana cikin adibai mawaka ne, sai ke cewa na rantse muku da Allah, lokacin da nake ɗaukan tutan nan domin rundunar gunkin Lata su rinjayi Yahadi, wani mai shirya shine ya shiryar da ni, ba kaina da kaina ita ce ta shiryar da ni ba. Wannan mai shiryar ya shiryar da ni zuwa Allah, bayan ni kuma ni ne da nake korarsa nake fafararsa. Fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta suka isa wani guri da ake kira Kudaid, har yanzu unguwar Kudaid ko kuma gefen ƙauyen Kudaid da ana kiransa Kudaid. Wa huwa ma'u Asfan wa Kudaid, wani ruwa ne asali tsakanin Asfan da Kudaid. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin buɗe baki nan
aka yi buɗe baki da sauran mutane, kuma aka ci gaba da tafiya har ya sauka suka yi sansani a wani guri da ake kira Marru Zaharan, shi ma wani guri ne da ake kira Wadi Fatima. Ya zauna sai ya sauka a nan aka yi sansani, aka yi ci abincin dare, kuma ya umarni cewa gaba ɗayan rundunar yaƙin kowanne jama'a su kunna wuta a inda suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da sayyidina Umar bin Khattab suna zagayawa suna abin nan, suna kiwo, suna kare, suna bibiyar lafiyar rundunar. Duk ko ina an kunna wuta, amma ce duk faɗin jami'an nan waɗansu suna can, wasu suna can, wasu suna can, kuma kowa ya kunna wuta. Annabi ya hau kan abin hawarsa alƙaswa, abin nan ce suna zagayawa. Abu Sufyan bai ne dai Rasulullah, an kamo Abu Sufyan an kawo wajen manzon Allah, an ɗauko Abu Sufyan an kawo shi wajen manzon Allah. Sayyidina Al-Abbas dan Abu Talib, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka aka yi sansani a Marru Zaharan, sai ya karɓi ita alfadara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya hau wata alfadara ce fara, sai ya hau yana zagayawa shi ma cikin wato ainihin sansanin da gefen sansanin. Yaltamisu la'allahu yajidu ba'd al-khattaba aw ahadan yukhbiru quraishan li yakhriju yasta'minu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabla an yadkhula. Yana fita yana zazzagayawa yana duba. Shi al-Abbas yana so kuma ma ya ci sa'a ya kacikus da wani 'yan Maka domin ya tura su, ya ce su zo su turo manya su zo su ba manzon Allah haƙuri, su nemi a yi sulhu a daidaita, kada ya shiga ya samame su. Abinda Sayyidina Al-Abbas yake duba kenan. وكان الله قد عمل أخبار عن قريش فهم على وجل وترقب، وكان أبو سفيان يخرج يتجسس الأخبار، فكان قد خرج هو وحكيم بن حزام وبديل بن ورقاء ويتجسسون الأخبار. to sai Allah ya rufe idanu da labari ya toshe shi ma gabarin isarsa ga Qurayshawa, duk da cewa Qurayshawa ba su san abin da ake ciki ba, amma suna cikin ɗarɗar saboda ai sun aikata ta'asa, sun warware alkawari, sun kashe wayanda suke musulmi kuma suke da alaƙar alliance da musulmi, saboda haka suna cikin rayuwar ɗarɗar. To Abu Sufyan wani lokacin yakan fito ya biyo hanyar da take tahowa daga Madina, ya zagaya ya koma, ya gaba wani labari, ya fito ya zagaya ya koma, ya fito ya zagaya ya koma. To shi sai suka fito watar wannan daren da shi da Hakim dan Haram da Budayl dan Warqa suna neman labari. Qala al-Abbas, sai sayyidina al-Abbas ce wallahi inni la asiru alaiha, ina tafi akan wannan alfadara ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. إذ سمعت كلام أبا سفيان وبديل بن ورقاء وهما يتراجعان، وأبو سفيان يقول ما رأيتك الليلة نيرانا قط ولا أسكر. يقول بديل هذه والله خزاعة خشمتها الحرب، فيقول أبو سفيان خزاعة أقل وأذل من أن تكون هذه نيرانها. سي الأباس يجي yana zagaye nan sai ya ji maganar Abu Sufyan, ya ji wannan muryar ta Abu Sufyan ce, da shi da wanda ake kira Budayl dan Warqa suna mayar da juna magana. Abu Sufyan yake cewa kai, ban taba ganin wuta an kunna hasken wutan nan kamar a can haka ba irin wannan dare. Anya ku ba wani sansani ne na mayaka ba? Sai Budayl yake ta kai, wannan ba wani abu ne, ai Khuza'a ce da aka yaƙi da ita suka kukkunna wannan wuta. Sai Abu Sufyan ya ce kai, wayannan Khuza'a su ɓaya nawa suke?
ai ba su kai su adadin a ce sansanin su ya kunna duk wannan wutacen mai yawa wannan hasken kamar haka ba. Sai Abbas yake cewa, sai ya ji sautinsa sai ya ce ya aba hanzala, sai da na Abbas sai ya ce a'a abu hanzala kai ne. Sai shi ma ya gane har sautin sayyidina al-Abbas, sai ya ce ya abal fadl, alkunyar da ake yi wa sayyidina Abbas kenan. Shi kuma abu hanzala wa'anda aka kashe su tun a yakin Badar. Fa qultu na'am, sai na ce na'am. Qala malaka, yace me ake ciki ne? Fadaka abi wa ummi, na fanshe ka da mahaifana. Qultu hadha rasulullahi fi nas wa sabah quraish. Ice to ga kai Abu Sufyan, ga annabi sallallahu alaihi wasallama nan a cikin mutane, na rantse maka da Allah kashin quraishawa ya kare in dai akai arangaman nan. Qala fa mai hila, yace to yanzu ya za a ina mafita? Fadaka abi wa ummi, na fanshe ka da mahaifana, ina mafita? Sai yace na rantse maka idan aka kama ka to kawai yanke ma wuya za a yi kawai. Abinda za ka yi shine hau bayan alfadaran nan in goya ka in kai ka wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ka je ka miƙa kanka. To abin da ya faru kenan. Bayanin akwai saura da yawa, ina ganin dole da mu tsaya sai darasi na gaba insha Allah mu ji yaya tafiyar sayyidina al-Abbas da ya goya shi Abu Sufyan ta kasance a keta wannan sansani kuma a isa wajen manzon Allah. Ya ta faru wallahu a'lam. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya datar da mu da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ganin girman sahabbansa da kaunarsu. Allah ya zama da mu bayinsa na gari masu jin tsoronsa, masu ganin girmansa, masu yin aiki domin sa. Allah muna roƙonka da kyawawan sunayenka da ɗaukakakkun sufofinka, ka sa Najeriya da dukkan ƙasashen musulmi cikin gatancinka da kariyarka. Duk wanda yake nufin mu da damuwa da ɓaci, Allah ka yi mana maganinsa. Shugabancinmu Allah ka bashi, Allah ka yi riƙo da ainihin makwarkwadarsa ya aiki nagari, abin da zai zamanto alkhairi ga dukkan jama'a. Ka kawar mana ga waɗanda suke mummunan shiri da makamantansu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. آمين يا رب.